fazajaruha falam taqum, suka yi wa taguwan nan tsawa, sahabbai suka yi wa taguwan nan tsawa ta miƙe, amma ba ta miƙe ba. Faƙalu khala'atil qaswa'u, sai suka rinka cewa wato alƙaswa'u ta gaza, alƙaswa'u ta gaza. Faƙala sallallahu alaihi wa sallama ma khala'at wa ma zalika laha bi khuluqin. To sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbai a'a bata gaza ba, wa ma zalika laha bi khuluqin, kuma wannan ma ba ɗabi'ar ta bace. Saboda ita ƙaswa'u wata dabba ce mai daraja. Shi yasa ni a matsayina na wanda bai kai matsayin ɗalibi a wajen manyan malaman da suka gabata ba, wanda ya rubuta wasu dabbobi guda 10 waɗanda ba za su shiga wuta ba, za su shiga aljanna, ba za su zama ƙasa ba, kai afuwan, ba za su shiga wuta ba, ba za su zama ƙasa ba, wai ma'ana za su shiga aljanna. Da ce to a nan wurin ni a matsayina na wanda ba kowan kowa ba, ni dai na ci gyara, amma a yi haƙuri a yafe ni, amma gaskiya ni na ci gyara. An lissafa dabbobi guda 10 saboda alaƙar su da waɗansu mutane masu daraja, sai aka ce waɗannan dabbobin ba za su zama ƙasa ba ranar kiyama. A ranar kiyama dabbobi ba ƙasa za su zama ba, su za a yi musu hisabi. Aka zo yi wa dabbobi hisabi, waccan ta tunkuyi waccan, sai a ce to rama, waccan ta samo abincinta, waccan ta ƙwace mata, a ce to rama, waccan ta hauri waccan, waccan ta taka waccan, a ce to rama, ire-iren haka. Da an gama sai Allah madaukakin sarki ya musu umarni da kun faikunin sa su zama ƙasa. Sai su malaman sai suka rubuta cewa akwai dabbobin da ba za su zama ƙasa ba. Me yasa? Saboda sun yi alaƙa da wasu manyan bayin Allah. Sai suka lissafa ƙwaya 10. A cikinsu akwai taguwar annabi Salihu. Sun ce ba za ta zama ƙasa ba. Yadda uwar, wadda Samudawa suka ce ɗin nan dutse ya haiho taguwa in yana so su yadda shi annabi ne. Ko? Sai suka ce akwai ta. Sai suka ce akwai maraƙin annabi Ibrahim wanda ya yanka wa wato mala'iku, ba zai zama ƙasa ba. Ko? Fama labisa an ja'a bi ijlin hanif. Ko? To ba zai zama ƙasa ba. Suka ce akwai karan ashabul kafi, ba zai zama ƙasa ba. Suka ce akwai taguwar, akwai alhudhudan annabi Sulaiman, wata faƙar ɗaira faƙala maliya la'ar alhudhuda, ba zai zama ƙasa ba. Suka ce akwai tururuwar annabi Sulaiman, ba za ta zama ƙasa ba. Ba biyar ba, ragon annabi Ismail wanda aka fanshe shi da shi, sun ce ba zai zama ƙasa ba. Sun ce jakin annabi Uzairu ba zai zama ƙasa ba. Sun ce kifin da ya haɗiye annabi Yunusa ba zai zama ƙasa ba. Ba 8 kenan ba? Yawwa, ku tuna mun mana. Ba sai a tuna mun ba tun da ni ma. A'a, ai babu shi cikin lissafin da suka yi. Nawa zakaran? Guda 10 ne dai suka lissafa. Sun lissafa guda 10 suka ce waɗannan dabbobin ba za su zama ƙasa ba. Su ranar kiyama Allah zai saka su a aljanna. A ciki kuma babu dabba ƙwaya ɗaya wadda ta yi alaƙa da manzon Allah. In ka ɗauko ka gwama da kanka za ka ga shin a cikin waɗannan bayan Allah duka akwai wanda ya kai darajar manzon Allah? Amma waɗancan dabbobin suka rabu da su, yau gashi ba za su zama ƙasa ba, za su shiga aljanna. Amma shi wannan mai littafin bai rubuta dabba ƙwaya ɗaya da ta rabu da manzon Allah ba a cikin dabbobin da ba za su zama ƙasa ba. A ciki fa akwai dabbobin da sun rabu ne ma da wanda ba annabi ba kwata-kwata. Ashabul kafi annabawa ne? Ba annabawa ba ne, bayan annabi Isa aka yi su.
kuma bayan annabi Isa babu annabi sai manzon Allah. In na ce annabi ina nufin manzo, duk da cewa akwai ruwaya kuka akwai ayar Qur'ani da ta nuni zuwa cewa an yi manzanni bayan annabi Musa, amma ba bayan annabi Isa suke ba, kai bayan annabi Isa, to ba bayan annabi Isa suke ba, annabi Isa ne ma ya aika su. wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'a al mursal iz arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Wa'innan yan aiken guda biyu an ce su ma manzanni ne amma da aiken annabi Isa. Wani kauli an ce a'a ba annabawa bane, kawai dai sahabban annabi Isan ne, shi annabi Isan ya tura su kuma ya musu lamunin mu'ujizojinsa na raya matacce, warkar da kuturu, warkar da makaho, warkar da mara lafiya, duk wasu mu'ujizansa ya musu lamuni, inda ya tura sun kuma suka je suka ci gaba da irin wa'innan abubuwan a gurin. To mu aje wannan dukka gabaki ɗaya, gaba ɗayansu wa'innan dabbobin babu alƙaswa'u, babu al'ufair ko ufair jakin manzan Allah, babu duk wa'innan, ko ba gane ba. Ire-iren bare wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata sasanci ita da maharbi, ire-iren damo yankakken da ya yi magana, ko ba ga ba, ire-iren macijiyar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya wannan ɗinta wadda ta sari sayyidina Abubakar cikin kogo, annabi ya mata addu'a ta daina cutar da al'umman ma gurin baki ɗaya, ita da zuri'ar ta a yanzu ba sa cizo. Duk wa'innan ƙasa za su zama sai wa'incan ne. Ni dai har yanzu karatu hankali na ƙwaƙwalwata ba ta gama fahimtar wannan karatun ba, ni a ɓangare na kenan. Yanzu ka kalli wannan kaswa'u, ita ce fa annabi ya hau lokacin da zai hijira zuwa Madina. Da ya hijira zuwa Madina, wannan ya zo ya kama akalanta ya jata ya kai ta mai gidansa, annabi ya sauka. Wannan ma zo ya rike, wannan ma zo ya rike, ana neman azusuma, annabi ya ce da uha fa innaha ma'amura, ku kyale ta, ita din Allah already ya umarce ta da inda za ta sauka. Duka gaba ɗaya sai aka bar gabanta sai aka dawo baya, tafe tana zuwa ta samu wani fili sai ta kwanta a gurin, shine inda aka yi masallacin manzon Allah kuma aka yi gidan manzon Allah a gurin. Ko mun gane? Wadda Allah ke ma umarni, amma ita kuma ƙasa za ta zama kenan. A shi fa wannan ragon na annabi Ibrahim ba yanka shi aka. Wancan maraƙin kuma ragon annabi da aka fanshi annabi Ismail, wancan maraƙin kuma ba ma a ci shi ba da aka yanka shi, inda mala'iku ne ba sa ci ba sa sha, ya yanko musu nama ya kawo musu, ba su ci ba. Tururuwa kawai an yi zance da ita, mujarradin an yi zance da ita. Alhuda saboda yana samo ruwa, in an je wuri an yi tafiya wuri ba ruwa gaba ba ruwa baya, in ya zo shi duk inda ruwa yake zai kafa bakinsa ne haka ya miƙe kan bakin wani lokaci kuma yana a tsaye, in ya kafa bakin nasa zai zuƙo ruwa daga nesan ƙasa ya tsirtar da shi ta annabin Allah nan akwai ruwa, sai a ce to ina aljanu, sai su haƙa ƙatar rafi a yanzu nan kawai sai a samu ruwa, a yi ibada, a yi kaza, a sha, a yi komai da komai, a tafi a bashi, halittar wurin sun samu ruwan sha. Wannan abun nan ɗin ba da ake aunawa da shi, akwai ruwa ko babu? To yanzu duk wa'incan duk ba za su zama ƙasa ba, amma wannan taguwar zai ta zama ƙasa. Nan ba ta aka yi kaswa'u ta gaza, annabi ya ce ba ta gaza ba, ba ma ɗabi'ar ta bace. Shi kuma jakin bayan wafatin manzon Allah, shi kuma gaba ɗaya ɗungurungun jaki ne ba mai daraja fa. Asalin yadda aka yi, wani riwaya an ce shi ne jakin da Muƙauƙis ya ba shi hadiyya tare da Mariyatul Qibtiyya da ƴan uwarta Sirin. Wani riwaya an ce a'a jaki ne a hannun wani Bayahudi, ya kawo shi kasuwa zai saida, sai Bayahudan, sai manzo Allah ya je zai sai jakin shi kuma, sai Bayahudan ya ce Rasulullah kaka sai wannan jakin, bai da kirki,
in ma ka saye shi ba za ka ji daɗin mu'amala da shi ba sai ka rabu da shi. Sai jakin ya buɗe baki shi kuma ya yi magana, ya Rasulullahi ka saye ni duk kakanni na annabawa ke hawansu, kuma ni ba wanda na yadda ya hau ni tunda da ya munyo gadon annabawa su hau mu, to ni ba wanda na yadda ya hau ni sai annabin Allah. Daga ya Rasulullahi ka saye ni, ya saye shi. Idan shi ne wannan Ufair Ya'fur din, duk da akwai Ufair akwai Ya'fur, duka kuma jakunan manzon Allah. To koma dai wanne ne dai yayi alaka da manzon Allah, ko ba gaba? Kuma shi annabi ke turawa wani lokaci ya ce wa ya ce mishi je ka gidan Abubakar ka ce ina kira, ya tura shi gidajen sahabbai ya ce ka je ka ce ina kiran wani. Kuma ya je ba magana zai ba, sai na Abubakar shi ya fara gano Hausar. Da ya je ya sa kansa ya kwankwasa gidan Abubakar, Abubakar ya bude ya ga jakin a kofar gida, ya kalle shi ya ce to in na fahimce ka annabi yana kira na, ka je ga nan zuwa. Sai kawai ga jakin ya kama hanya ya tafi, ashe sakon kenan. To daga nan sauran sahabbai sai suka dawo haske, in suka ga jakin annabi kwai gida sun san annabi na son ganin su. Shi yanzu nan jakin sai zama kasa, ni ban yadda ba. Na yadda yau in can ba za su zama kasa ba, to in nan ma ba za su zama kasa ba. Ni na yadda can. To amma kuma shi malam ya aka yi bai rubuta dabbobin annabi ba. Lallai su ma za su shiga aljanna, wannan ita ce magana guda ɗaya. Yawwa. To Allah ya ƙara wa malamin da ya rubuta yarda, mu ma a yi afuwa, soyayya ce ta ja mana. Ba ma barin wani gefe kan sha'anin ma'aikin Allah. Ba ma barin wani gefe. Shi yasa in kana son ni in ga darajarka da mutuncinka, to in ga annabi yana da daraja a gurinka, kuma komai kana tsarkake shi kana tace shi, wallahi za ka yi daraja wurina ne. Amma ka ce yau gashi kana kallon kaza gaskiya ni ne raba ni da kai sai Allah. Kuma kar kai tunanin wai za mu yi shiri ne da kai, kuma kake tunanin wai ko sirikina ne kai fa, ko sirikina ne kai, wallahi kar kai tunanin za ka yi daraja a idona. Kuma wallahi ran da suɓucan baki ya ja maka ka faɗi wani abu game da manzo Allah, za ka tabbatar ka ba sirikin zamani aure. Allah mamaki za ka sha, daga ran nan ma ba za ka ƙara ba, ba za ka ƙara ba, gaskiyan magana. Da zamani nake wa Allah godiya, duk waɗanda suke da girman haƙƙi na in girmama su a gurina, sai Allah ya sa masu annabi babban mutum ne a wajensu. Shikenan ma ni sai na ji ma Allah ya taimake ni a rayuwar nan. To Allah ya kiyaye. Walakin habasaha habisul fili. Kaji ba, annabi ya ce abin da ya tsare giwa ta Abrahata lokacin da ya zo rushe Ka'aba, shine ita ma ya tsare ta. Maka aka tunkara, an zo Hudaybiya kawai ta kwanta. Sai kasuwa'u ta gaza, kasuwa'u ta gaza. Manzo Allah ya ce bata gaza ba. Halin gazawa ma ba ɗabi'ar ta bane. Abin da ya hana giwan da aka taho da shi ya rushe Ka'aba, ya zo ya rushe Ka'aba, shine ya zo ya hana kasuwa'u ƙara ci gaba. Me yasa? Saboda Makka za a shiga. Kuma su sun ɗana cewa ba a isa a shigo ba. Kaga faɗa za a yi kenan, yaƙi za a yi. Ita kuma tana jin girman garin haramin Makka, ita ma tana wa Allah alkunyan nan na wannan haramin, shi yasa kawai ta dakata ta kwanta ana. Shi annabi already ya sani bambancin manzo Allah da Abraha ta kenan. Shi da yake wancan kwanda alade da shi, to sai ya zama bai gane karatun a gurin giwancan ba, tunda shi giwan ai daban aka taho da shi, in an zo yi wa Ka'aba ban gaza ɗaya kawai a koma gida. To an yi haka, an tinkaro shiga garin Makka sai ya ki tafiya. Shi ya san me ya sani. Ko an gane karatu? Shi ne Imam Busiri yake cewa kamra aina ma laysa ya'qilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala'u iz abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'il hija wa zaka'u. Da yawa mun ga mara hankali an mai ilhamar abin da ba a yi wa mai hankali ba. Lokacin da giwa ya ƙi amincewa da abin da mai giwan ya zo a aikata. Sai walam yanfa'il hija wa zaka'u, basira da hankali nan dai ba su yi amfani ba gaskiya.
in ji malam gowa ganewa wallazi nafsu muhammadin biyadihi azalla ya ce na rantse da wanda ran annabi muhammadu yake a hannunsa shine Allah la tad'uni quraishun li khaslatin fiha ta'zimu hurumatillahi illa ajabtuhum ilayha yace quraishu ba za su kira ni zuwa yin wani abu wanda a cikinsa akwai girmama haramin Allah ba wallahi sai na amsa musu annabi ya ce ko da na fito ni ba na son ayyakin da za su ce ai sulhu ko da a cikin shi ni zan cutu in dai haramin makka in dai maka za ta tsira ba a yaƙi cikinta ba ni na yadda yasa annabi shi wato masoyin sulhu ne ko da a sulhun an raina mai wayo kamar yadda aka raina mai a wannan da za mu fara amma ya ce na yadda shi dai a yi sulhu za a yi kaza za a yi kaza na ji na yadda ali rubuta ya rubuta za a yi kaza za a yi kaza na ji na yadda ali rubuta dukkan sulhun duk sahabban annabi dukkan su ba wanda sulhun ya madadi saboda tsage ne cike ki da rainin hankali da tauye daya an taba sulhu haka ai sai dai ya kasance ni da kai ai balance ban tauye ka ba baka tauye ni ba sai a tsaya tsakiya adalci kenan to sulhun gaba ɗaya ba su zo da adalci ba annabi ya ce din na yadda kuma shi aka tauye ya ce na ji na yadda ƙwarai da gaske jagoran sulhu ma'a annal muslimina law qatalu a'da'ahum fi mithli hadha alwaqti la zafaru bihim tare da cewa fa musulmai inda za su yaƙi abokanan gabansu a wannan lokacin wallahi da an yi nasara da sun yi nasara da kafirai walakin kaffallahu aidil muslimina an quraish sai dai Allah madaukakin sarki ya aje hannun musulmai gabarin afkawa quraishawa an ji daya wa kaffa aidi quraishin anil muslimina kuma ya ajiye hannun kafirai su ma gabarin afkawa musulman kowa bai kashe kowa ba kai latunta haka hurumatul baiti dan kada a keta alfarmar ɗakin Ka'aba allazi arada Allahu an yakuna haraman amina wanda Allah madaukakin sarki ya nufaci ya zama harami amintacce shine Allah madaukakin sarki yake faɗa wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makka cikin garin makka shine wanda ya ajiye hannunku gabarin afka musu ya kuma ajiye hannunsu gabarin afka muku a nan cikin garin makka min ba'adi an azfara kuma alaihim bayan a da baya ya ba ku nasara a kansu kamar a yakin badar an yi nasara a yakin ahzab an yi nasara to amma anan sai Allah ya hana ku yaƙe su ma ya hana su yaƙe ku saboda nan harami ne an gane shi sa a fatuhu makka annabi ya ce a wannan ranar a wannan lokacin duk duniya ni kadai Allah ya arawa dama in ci maka da yaƙi kafin ni Allah bai ba wani aron wannan dama ba sannan kuma bayana Allah ba zai ƙara ba wani aro ba shi kadai ne tilo a tarihin makka da Allah ya ɗora shi kan makka ya ci ta da yaƙi bisa baiwar manzon Allah ta isa baiwar manzon Allah ta isa to an gane ko wa yuqidul muslimuna min jami'il aqdar da a'im ikhwatihim fihi wato dan ya kasance ya ainihin tabbatarwa musulmai wato ta kowane ɓangare ta kowane yanki wato da'a'im ni'imominsu kamar ka ce ni'imominsu amma kamar ka ce ginshiƙansu da'imu ikwatihim wato ginshiƙan ƴan uwantakarsu ko da'imu ukhuwatihim ginshiƙan dangantakarsu fihi a cikin wannan wato gari ثم أمرهم صلى الله عليه وسلم بالنزول أقصى الحديبية sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da kowa ya sauka a yada zango a can cikin gurin da ake cewa Hudaybiya an gane ita Hudaybiya din wato kamar yadda muka faɗa sunan wuri ne kuma ga wurin daga kuma can haka ga wani ƙauye sai ya zama
kamar ƙauyen sai shi ma kawai sai ya zama yana amsa sunan Hudaybiya din. An fahimta? To, wa hunaka ja'a Budayl bin Warqa al-Khuzai rasulan min Quraysh. To anan ne sai ga Budayl ibn Warqa al-Khuzai sai gashi ya taho a matsayin ɗan aikin Qurayshawa, yas'alu an sababi maji'il muslimina, ya taho yana jin kadi da dalilin shi me sababin zuwan musulmai, me sababin tasowar manzon Allah zuwa Makka, me yake so. Fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam bi maqsadihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin manufarsa, abin da yake nufi. Na zo nan ne ba dan yaki ba, na zo ne kawai in yi umra in koma. Falamma raja'a Budayl, lokacin da Budayl ya koma ila Quraishin zuwa kafiran Makka, wa akhbarahum bidhalika, ya ba su labarin haka, lam yathiqu bihi, basu aminta da abin da ya gaya musu ba, li'annahu min Khuza'a. An gane? Saboda shi din dan kabilar Khuza'a ce, almuwaliyatu li rasulillahi, wanda su suna goyon bayan manzon Allah. Daga sai basu gamsu ba, suna ganin kamar za a iya, annabi na iya haɗa kai da shi da wa'innan kalmomin albashi, in ya shigo shikenan sai a yi fa'iza na zala bisa hatihim fa sa'a sabahul munzari. Ko ba gane ba? To, kama kanat kazalika li ajdadihi, kamar yadda hakan ya faru ga kakanninsa shi wannan Budayl din. Wa qalu ayuridu Muhammadun an yadkhula alaina fi junudihi mu'tamiran, suka ce wai yanzu manzon Allah so yake yi ya shigo garin nan a cikin rundunarsa ya kuma yi umra kuma a cikin runduna. Nasma'ul arabu ko tasma'ul arabu annahu qad dakhala alaina unwatan, shikenan mutuncin mu ya zube, girman mu da mukamin mu ya zube, mu bar abun faɗi a rika cece ku ce, ana faɗa ana tsegumin mu, ana cewa annahu qad dakhala alaina unwatan, ya shigo garin mu da ƙarfin tuwo da ƙarfin izza. Wa bainana wa bainahum min alharbi ma bainana, a halin a tsakanin mu da wa'innan musulmai akwai abin da ke tsakani na yaƙi, ba wai sulhu akai ba, ya shigo ya fita salin alin, aga kenan an fi ƙarfin mu kenan. Ko wallahi la kana haza abadan, suka ce wallahi mun rantse da Allah wannan abun ba zai taɓa faruwa ba har awara. Sai kuma ya faru, tunda ai da ya tafi shekara da ta zagayo ya zo ƙarshe ma hajji akai ba umrar ba, akai umra ta ƙara'i sannan kuma aka zo akai hajji, aka kuma buɗe Ka'abar, aka hau kan doron soranta, aka ƙulla kiran sallah, aka ƙulla ashhadu an la ilaha illallah, aka ƙulla ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma waye ya ƙulla? Bawa baki ɗan Habasha. Aka fito da gumaka Sulata da Uzza da aka faffaskara su, wani gunkin ma kan akai kan shi ya faɗi, tunda annabi da ya nuna sandarsa ga gunki, in ta gaban gunkin ya taho, in ya nuna sandar shi gare shi to zai faɗi ta baya ne ta ƙeya sai ya wargaje. In ta baya ya nuna gunkin kifawa zai yi, in ta nan gefen ya nuna gunkin ta nan zai faɗi, in ta nan ya nuna ta nan zai faɗi. Gunki 360. Wannan sai da alloli ne nan wurin. Allahn ciwon kai, Allahn kasuwanci, Allahn tafiya, Allahn aure, Allahn caca wanda zai ba da sa'a, haka. Haba da Allah. Abu ko hankali ma babu. Dala akwai hankali cikin girman nan. Amma wai su haka su suke ganin wai an zo da abin da hankali ba zai ansa ba. A ja'alal ali hata ilahan wahida. Yanzu duk allolin nan a ce yanzu wai a kyale su a ɗauki ubangiji ɗaya. Duk zai iya da bukatun bayi. Yanzu ne neman aure shi zai roƙa. Yanzu wanda zai yi tafiya shi zai gurin shi zai ce, ko ba ganin shi ake ba. A'udhu billahi. An fahimci wannan? Wa ma ainu wa minna ko wa minna ainun naɗarafu,
wannan abun ba zai taɓa faruwa ba, amma a cikinmu muna da idanu wanda muke ƙyaftawa, in dai muna ƙyafta idanu wannan abun ba zai taɓa faruwa ba. Wallahi la kana haza abadan wa minna ainun na ɗaraf, haka ba zai taɓa faruwa ba matuƙar muna gani da idonmu wannan abun ba zai faru, muna ji muna gani wannan abun ba zai faru ba. ثم أرسلوا خليس بن علقمة سيد الأحابيش وهم حلفاء قريش، sai suka aiki Hulais ibn Alqama shugaban Ahabish ma'ana shugaban Habashawa, wahum hulafa'u Quraish, su kuma Ahabishu din sun kasance yan fakewar cikin Qurayshawa ne. Falamma ra'ahu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganshi, qala hadha min qaumin ya'izuna al-hadiya yu'azzimuna al-hadiya. Nabi ya ce to ai wannan yana daga cikin mutane waɗanda suke girmama hadiya, ib'asuhu fi wajhihi hatta yarau, ib'asuhu fi wajhihi hatta yarau, ku tashi hadaya akan idansa har ya ga hadayar, shi ai yana girmama hadaya. Fa fa'alu, sai sahabbai aka aikata haka, an fahimta, da aka aikata haka wastaqbalahu an-nasu yalubbunahu ko yulabbunahu, sai mutane suka fuskanto shi suna ta ainihin mushi, suna ta amsa masa kamar barka da zuwa barka da zuwa. Falamma ra'a zalika Hulaisun raja'a, to lokacin da Hulaisu ya ga haka sai ya koma, wa qala subhanallah, sai ce subhanallah ma yanbaghi li ha'ula'i an yusaddu, ko ba gane ba, yace kai wa'innan mutanen ai bai cancanta, bai kamata a ce an hana su shigowa ba, bai kamata a ce an tare su an hana su ba. Atahujju lakhmun wa juzam wa himyar, yanzu banu lakhm da banu juzam da banu himyar dukkanin su kabilun Yaman ne su kuma wa'innan, yanzu sai su zo su yi hajji, wa yumna'u anil baiti ibnu Abdul Muttalib, amma a hana dan Abdul Muttalib, jikan Abdul Muttalib, a hana shi shigowa, bare su shigo amma dan dangi dan asali a ce ba zai shigo ba. Shi yana ma mamakin wannan abu, kisa an aiko shi da kudurce da huci da ya zo da shi, jin barka da zuwa barka da zuwa, ga hadaya kuma an daga an miƙa masa kaza kawai sai ya janye irin kudurcensa, shine raja'a, ya janye sai ya koma yana subhanallah. Yanzu a ce himyar, lakham, ko ba gane ba, juzam, kabilun Yaman, bare a yadda su zo su yi hajji, amma a hana jikan Abdulmuttalib, wato ma'ana yana son ya ce ɗan dangi, a hana ɗan dangi shigowa, kai da gidanku a hana ka shigowa. Misali wannan ba ɗan hayin doki ba ne, sai a ce eriyan masallacin idi ma ka a sake a gaishe, ko gane ba, a ga eriyan masallacin idi ba gab take da hayin dokin ba, sai a ce kar ya sake ma a gaishe ma eriyar ma masallacin idi. Kuma can misali sai a ce ga wani can ya zo daga Kidandan, shi kuma maraba bismillah, ga wuri a ne shimfiɗa, misali ko kai ma ɗan dokin ne can suke ce wajen masu aradu. Allah ya kyauta, an ji ko da irin haka misalin zai kasance. Halakat Quraish, ya ce ta aiko Qurayshawa sun bani sun halaka, wannan abin da suke gaskiya kuskure ne. Wa rabbil baiti, na rantse da ubangijin Ka'aba, innal qauma ataw mu'tamirina, wallahi umra suka zo yi, ba su zo yaki ba. Sai dai ne annabi ya ce kowa ya taho da takobi, shirin ko ta kwana, amma takobin ya ce kar in ga wani ya zara takobinsa waje, kowa takobin shi yana kuri, wannan shi shiri ne na ko ta kwana.
amma shi abin da ya fito da shi an fito umra ne kawai. Ya ce to wallahi wa'annan da gani umrar suka zo, ai ko in gani Quraysh ta halaka, to dama halakakka ce a lokacin kafin wa'anda za su musulunta suke da rabon musulunta su musulunta. Falamma sami'at Qurayshun minhu zalika, lokacin da Qurayshawa suka ji haka daga gare shi, qalu lahu, sai suka ce masa ijlis innama anta arabiyyun la ilma laka bil makayid. Sai ce kada Allah zauna dalla, kada ma balaraban kauye ne, duk wasu dabaru da hikimomi kai duk baka san su ba, baka da wayewa, baka san hikimomi irin na tsohon mayaki ba. Yanzu annabi ai ya zama tsohon mayaki kwararre, kwarai kuwa dan banda tsohon mayaki randina ta kewaye ka, duk da akwai jarumta da sadaukantaka ta gado, ga kuma sadaukantaka ta annabta, ga mu'ujiza, randina ta kewaye ka, amma da dantsan ƙasa ɗaya ka fasa ta, ka watsa sun su fashe, kuma ƙasar sai da ta shiga idon kowa. Ai sai ƙwararren mayaƙi. Daga fa wannan lokacin annabi ya ilmantar da duniya cewa duk inda rigima ta kai girgima, to ido yana daga cikin babban mai bada gudunmawa wajen rigima. A taɓa ido insha Allah wutar za ta kwanta. Daga nan sai bature shi kuma har daƙiƙanci irin nasa ya gano cewa ai tiya gas. Ko ba gane ba? To mu'jizan manzala ce annabi ya karantar da wannan ilimin. Shi ƙasa ya iba sau biyu yana ibarta, a Badar ya iba, sannan kuma a Hunainu ya iba. Yi haka ya ce, Bismillahi shahatil wujuh. Ya ebi ƙasa ya watsa, yana watsawa. Wani ruwaya an ce sayyidina Aliyu ne ma ya ebo mai ƙasar ya bashi. Saboda duk wannan rigimar masu guduwa duk sun gudu, amma sayyidina Ali yana bayan manzon Allah bai gudu ba shi. Sai ya ebo ƙasar da annabi ya ga zai iba, Ali ya iba ya bashi a hannu. Ya ka shahatil wujuh ya watsa, kowane ido sai da wannan ƙasar ta shiga. Duk idan da ƙasar ta shiga mai idan ji yake kamar yayi tozali da garin barkono, ba sai dafe ido ba. Ko yanzu za ka yi rigima da wanda ka san ya fi ƙarfinka, to ka yi ƙoƙari ka nemi sa'a tsole mai ido. Da ka tsole mai ido zai haka, ba sai ka zaɓi inda za ka buga ba. A nan mun ba ku laƙani kyauta saboda Allah, amma ba ce ka je ka yi rigima ba. Sai ga ɗan sanda yana da tear gas, idan ya buga a wuri za ka ji mai tari na yi, mai atishawa na yi, mai hawaye na yi, sai ka ga an watse ko. To annabi ya bada wannan, kuma yana watsawa ya ci yakin. Ko ba gane ba? Shine maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa, wa haddama ahzaban bi ramyati kafihi fa ya ajaban min ramihi hina haddama. Annabi sallama ya karyi runduna bi ramyati kafihi da jifan tafin hannunsa. Ya mamakin wannan jifa lokacin da ya karya rundunar. Ko da duk da akwai wancan mu'jiza da kaza da kaza, kuma akwai sanin dabara ai. To shine suka ce wa wannan mutumin, kada Allah balaraban kawai kai baka san hikima irin ta yaki yadda yake ba. Shi kuma ya gane ya gani. Thumma arsalu Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi sayyid ahli Ta'if fatawajjaha ila Rasulillah. Kun ji mutum na uku, sai suka aiki Urwatu bin Mas'ud, mutum na uku, shugaban mutanen Ta'ifa. An gane? Fatawajjaha ila Rasulillah, yaje wajen manzon Allah shi ma. Wa qala ya Muhammad, yace ya manzon Allah, in ji mu, shi kuma in ji shi wancan suna. Qad jama'ata aubashan nasi. Wato ka haɗa aubashan nas, wato kamar ka ce ka haɗa, ka sabbaba haɗuwar ƙarfi da ƙarfe na mutane, ana jin cewa za ka shigo. Duk an haɗu, kowa ya ɗauko, mai barandami ya ɗauko, mai kaza ya ɗauko. Summa ji'ita ila ahlika, ko kuwa ka haɗa mutanenka kayo gayya, mai barandami ya ɗauko, mai adda ya ɗauko, mai takobi ya ɗauko. An gane? Summa ji'ita ila ahlika, kuma ka taho wajen ‘yan uwanka danginka, wa ashiratika ‘yan uwanka
danginka an gane litafuddaha bihim dan ka fasa su da wannan rundunar taka da ka kwaso innaha quraishun wannan fa quraishu ce qad kharajat tu'ahidullah Allah tadkhulaha alaihim unwatan abadan da suka fito suke rantsuwa da Allah akan ba za ka shigo musu da ƙarfin soja ba za ka shigo musu ba za su yadda ka shigo musu da ƙarfin soja ba wa ayimullahi da haka na rantse da Allah kamar ka ce to dan Allah laka anni bi haula'i kamar ina kallon gani ga wa'innan mutane qadin kashafu anka sun tafi sun barka sun watse sun barka fanala minhu abubakar wannan kalmar sai ta fusata abubakar shi kuma shi kan magaji an ce ya fusata da aiki Allahu akbar kun san me yake nufi ko shi wancan urwatu bin mas'ud din abin da yake nufi ka tuna mutanen nan da zaka je wajen su da ka haɗo wa gan ko inda zaka je wajen su fa danginka ne ‘yan uwanka ne. To ni gani nake yi wa'innan ɗin da ka haɗo, wata rana za su iya tafiya su baka su watsa su baka, ƙarshe kuma ai cikin dangin naka za ka koma. Ka gane abin da yake son ya gaya masa? To ita kuma sai ta ƙular da Abubakar. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai ta ƙular da shi shine fanala minhu Abubakar. Sai na Abubakar ya fusata da wannan kalma. Wa ƙala. Sai na Abubakar ya ce, nahanu nan kashifu anhu mu ne za mu watse mu bar manzo Allah wai haka kai ku da kai yace kai ku da kai mu za mu watse mu bar manzo Allah kai ku da kai mu tsaya nan ne a ci gaba ko mu kai karshen ta wa kana urwatu ya takallamu Urwatu ya kasance shi bin Mas'ud din can as-Saqafi yana magana huwa ya muslihi ya rasulullah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana shafa gemun manzon Allah wa ashabuhu da sahabbansu ya taba gemun manzon Allah ya taba gemun sahabbai na kai me yasa to ni ne tsallake fakanar mugiratu bin shu'ba ya qara'u yadahu shi kuma mugiratu bin shu'ba ya kasance ya qara'u yadahu yana kwankwasa hannunsa idza arada zalika idan yayi yunkurin kokarin sanya taba gemun manzon Allah yana taba mai hannu yana bugun hannunsa ya fa bari akwai matsala ثم رجع عروة وقد رأى ما يصنع بالرسول وأصحابه an ji ko sai wannan urwatu ya dawo a halin ya ga abinda ya yi wa annabi da sahabbansa la ya tawadda'u wudu'an illa kadu ya qatatuluna alaihi wato baya yin alwala face sai ka ga sahabbai suna kaman su kashe-kashe akan ragowar ruwan alwalan manzon Allah ya tamassahuna bihi suna gogan laimar ruwan alwalan annabi suna shafawa a jikinsu tare da yayi wancan rashin albarkan da rainin waya halin manzon Allah mai hakuri ne fa taw wa idza takallamu idan kuma suka yi magana khafadu aswatahum indahu suna yin ƙasa-ƙasa da muryar su ne in a gabansa ne duk akan irinsa ake wa'innan abubuwan wala yuhidduna nazara ilaihi ba kuma su kafa ido kawo suna kallon manzon Allah tsabage jin girma da nauyi faqala da ya dawo din sai ya ce wallahi ya ma'ashara quraish na rantsi da Allah ya ku taron quraishawa ji'tu kisra fi mulki na ji haffa da kisra na ga yadda yake zuba mulki sarkin farisa Iran a yanzu wa qaisara fi azamatihi na je na ga izza ta mulki a kaisar ma'ana rum kenan
fama ra'aitu malikan fi qaumihi, ban ga wani sarki cikin jama'arsa ba misla Muhammadin fi ashabi, irin yadda na ga manzon Allah cikin sahabbansa. Idan manzon Allah yayi kakin manzon Allah bai zuwa ƙasa, ta inda ya haka zai tofar zaka ga an yi haka an cabe, an shafa a jiki. To sai aka samu wani banza ya zo ya ce maka manzon Allah ɗaya suke, mutum ne kamar kowa. Shi idan ya kaki wa ke taɓa nashi? Ai tambaya ce, a bani an sa mana, ka tura duk ba nasi ba komai, an ji ba nasi. Idan shi ya yi kaki wa ke taɓa nashi? Kuma idan ya tofar a ƙasan kuda zai hau. Haka ne ko ba haka? A maganar nan ba a fili take. Yanzu dai ai gashi. Kuma dukkan littattafan tarihin manzon Allah in ka duba matsayin manzon Allah gurin sahabbansa sai ka ci karo da irin wa'innan abubuwan. Yana bacci yana gumi ana katsar gumin, a je a yi mis cikin turare, za ka rasa duk gaba ɗaya garin wani kalar turare ne shi wannan. Shi yake da wannan. In yayi bawuli ƙasa za ta buɗe ta shanye bawulinsa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayan gari ƙasa za ta buɗe ta haɗe shi. An sha jininsa, an sha jininsa, an sha bawalinsa, an yi bankwana da ciwon ciki, an sha yawunsa, an daina in'ina kwata-kwata, an haɗi gashinsa, an yi maganin aljani an warke. Kuma wani ya zo shi kawai mugu, ya zo ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa. Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum. A'udhu billahi. To yuha ilayyan fa. Ya cire ta. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Yace to ban ga irin mutum irin manzon Allah cikin sahabbansa ba. Wala qad ra'aytu qauman, wallahi na ga wa'insu mutane la yusallimunahu li shay'in abadan, ba za su taɓa iya yadda wani abu ya sami manzon Allah ba. Silin gashi in har in zai saki manzon Allah ya ce wayo Allah, silin gashi, wannan silin gashin ba zai ƙara wajen manzon Allah ba. To kaji kun ji irin yadda fa na ganshi. Fanzuru ra'ayakum, ku dai tsaya ku yi nazari, ku yi tunani, ku shawara, ku ga yadda za a yi. Fa innahu arada alaikum rushdan, wallahi ya zo muku da shari'a. Faqbalu ma arada alaikum, ku karbi abin da ya kawo muku. Fa inni lakum nasih, wallahi nasiha nake muku. Ma'a anni akhafu Allah tansuru alaihi, tare da kuma ina jin tsoron kada ku zo kuma ku yi nasara a kansa. Faqalat quraish, sai qurayshawa suka ce wannan abun fa duk ana yi lokacin su Abu Jahal fa, kafa ka kawo su Abu Jahal an. Ai already su ka san ai sun dade da yin mushe tun a yakin Badar. Ba sun yi mushe ba a yakin Badar? To nan duk ba su ake wannan abubuwa. Ko ba gane ba? Yawwa. Sai Qurayshawa sai suka ce mishi la ta takallamu bi haza ko la ta takallam bi haza. Allah ka daina mana wannan magana da Allah, ka daina mana ita. Nan su Abu Sufyan ne. Allah ka daina mana wannan magana. Walakin narudduhu amana, wannan dai shekarar dai za mu mai da shi, amma mu zo mu karɓa wannan ba zai yiwu ba, amma dai za mu mai da shi gida wannan shekarar. Wa yarji'u ilaina qabil ila qabil, albashi baɗi ya dawo. Kawai abin da za mu yi kenan. Thumma inna rasul ikhtara Usman bin Affan rasulan, daga nan sai manzon Allah shi kuma sai ya zaɓi sayyidina Usman a matsayin ɗan aiki. An gane? Min indihi ila Quraish, daga gare shi zuwa Qurayshawa, hatta yu'allimahum maqsidahu, har ya gaya musu ya sanar da su manufar shi ta shigowa. Fatawajjaha wa tawajjaha ma'ahu asharatu, sai na Usman ya tafi tare da rakiyar mutum 10. Ista'zanur rasula fi ziyarati aqaribihim, da suka nemi izinin manzon Allah ya musu izini za su je su ziyarci danginsu.
malamin sabai ba sun daure ba, za ka samu wani ya bar iyalansa har matarsa ya batta kawai ya bi manzon Allah Madina. Lokacin da aka yi fito Makka bayan an gama kafin a zo a gabatar da hajji, haka za ka ga mutum ya nufi gida ga matar shi ta taho, an yi bankwana da can an daɗe ana kewar juna, a yi kaza ɗansa ya taho, duk bayan an gama duk abubuwa na ganawa aka kuma zo aka gabatar da wannan hajji, wanda a shi manzon Allah ya gama tattara duk wani abu da bai riga ya faɗa ba, bai riga ya isar ba, ya isar ya zazzage saƙon Allah duka, ya zazzage saƙon Allah duka, bai bar ƙwayar zarra ba sai da manzon Allah, duk wani abu da bai isar ba sai da isar da shi a wannan lokaci. Tsawon yinin arfan nan ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya aje fanni kaza, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, a faɗa, a ɗauki komai sai da manzon Allah ya faɗa. Isa ya ce ku zo ku karɓa, ku zo ku ji daga gare ni. Bayan ya gama ya ce na isar, suka ce ya manzon Allah ka isar, Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar. To, saboda haka sai suka nemi izinin manzon Allah. An gane? Wa amara sallallahu alaihi wasallama Usman an ya atiyal mustad'afina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sayyidina Usman in ya shiga ya je wajen raunana minal mu'minina na mu'minai waɗanda su tsabar raunin su an sa musu takunkumin fita su je su hijira. Tunda ai hijira in za ka yi zuwa Madina sai wanda ya ɗora ran shi a tire ya digirgiranci shi zai iya yin hijira, in ba su Umar ba waɗanda suka ce inda ɗaya biyu hanya, amma ba su ba sai ka iya ɗaura ranka a tire ka yi digirgiran shi, domin kana a halin rayuwa ko mutuwa ne in ka tashi yin hijira. Me dalili? Saboda in dai aka kama ka za ka yi hijira to kashe ka za in ka ga ba a kashe ka ba gatanka a garin yayi yana da yawa. Kuma duk waɗanda ba su hijiran ba raunana ne, talakawa ne, wasu ma bayi ne, amma dai sun yi imanin suna nan zaune cikin tsangwama da bala'i da rashin mutunci da rashin albarka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidina Usman ka je ka ziyarce su fa yubashshiruhum bi qurbil fati, ya kuma yi musu bishara cewa budi ya kusa, budi ya kusa, wa anna allaha muzhiru dinahu ko muzhiru dinihi, kuma Allah madaukakin sarki zai taimaki addininsa. Fa dakala Usmanu Makka, sai na Usmanu ya shigo Makka fi jiwari Abana bin Sa'id al-Umawi, a bisa garanto din wato Abana bin Sa'id al-Umawi, inda shi ma ai sayyidina Usman din al-Umawi ne, kaga dan uwa kenan, sai da ne garanto ya shigo. An ji da kyau? Fa ballaga ma hamala, ya isar da abin da ya ɗauko. Faƙalu, sai ƙuraishu suka ce inna Muhammadan la yadkhuluha alaina unwatan abadan. Ka sani manzon Allah ba zai shigo mana fa da ƙarfin soja ba, har abada ba za mu ga ilamunci wannan ba, ba fa za mu yadda da wannan ba. Sun matsala minhu an ya tufa bil bait, suka ce amma kai inda ka shigo bismillah ga Ka'aba nan yi dawafi, kai ka yi kam. Faƙala la atufu wa rasulullahi mamnun, sai na Usman ya ce to ni kuma ba zan yi dawafin ba, a hana annabi ni in yi, to ni kuma ba zan ba. Thumma innahum habasuhu, sai suka rike shi, maimakon su sake shi ya je ya kai sako reply, sai suka rike shi. A ƙa'ida ta dokar yaƙi ma ai ɗan sako baya laifi, a zamanance kuma har da ɗan jarida baya laifi, ba Amerika ba 'yar ta'adda da take kashe har ɗan jarida. Fa sha'a indal muslimina anna Usmana qutila, to sai labari da ya tashi dawowa wajen manzo Allah, sai labari ya dawo da cewar ai sayyidina Usman an kashe shi. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama hina ma sani a zalika, manzon Allah lokacin da ya ji wannan mummunan labari sai ya ce la nabrahu hatta nunajizahum alharb, to ai kuwa ba za mu bar wurin nan Hudaybiya ba har sai mun gwabza yaƙi mu da su. Inda dai an kashe Usman to sai mun gwabza yaƙi.
shine dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da zamu karanta a abin nan na gaba manzon Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ya zo ya mun mubaya'a akan daukan jinin Usman. Sai manzon Allah sai ya haka ya dora hannunsa haka, wannan ya zo ya dora, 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 na ƙarshe da suka zo suka dora sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya haka, sai ya ce ga hannun Usman a madadin Usman. To an yi rantsuwa kenan a madadin jinin Usman sai dai duka a ƙari. Wannan ita ce ta razana su kuma Quraysh sai suka buƙaci ato a zo a yi sulhu. Ai manzo Allah ya rantsuwa kuma sun fasan gaskiya ba, ko gane ba, a matsala za su samu a ƙwarai ko alga ta malam. Saboda haka wannan shine sai mu tsaya nan ko ai za mu ji a gaba ko in ma kwana ya ɗauka in ma abin nan ai ba a yi wani kwana ba, zama ɗaya ne kawai aka yi shi, aka yi rubutu a rubuce a takarda.